ga wata yar waka da na yi kokolatin aiki da na yi don nazarin wakar na faɗa kuma za a ji don an jima ana raina mana wayo kai maganar jiya ce fa ake mana yau kuma gashi a yau ɗin ma ba ta sauya zani ba. Gafa abin da suke ta faɗa mana ne a ƙasata in kuka zaɓe mu ɓangaren lafiya za mu inganta a ƙasata gashi a yau ba lafiyar ai babu a ƙasata in kuka zaɓe mu tsaro za mu inganta a ƙasata gashi a yau tsaron ai babu ne a ƙasata in kuka zaɓe mu noma da kiwo za mu inganta